Barkanmu da wannan lokaci. Menene ya jawo yaƙi tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha? Ku biyo mu a wannan bidiyon domin ganin menene ya jawo wannan rikici tsakanin ƙasashen nan guda biyu. Kamar yadda za ku kalla a wannan bidiyon, lugude ne na wuta na hare-hare da wannan ƙasashen ke kai wa junansu. Rigima tsakanin Rasha da Ukraine ba yanzu ta fara ba, rigima ce wacce ta samu asali tun 1990 lokacin da ake kai komo kan rikicin tsarin rushewar Soviet. Rasha ƙasa ce mai tarihi a cikin wannan ƙungiya ta Soviet, ita ce kuma jagora. Haka zalika Ukraine ɗin wata daula ce a wani yanki na Rasha, kamar yadda wasu ƙasashe kamar su Belarus suka kasance. Bayan rushewar kungiyar ta USSR, kasashen da suka haɗu suka kafa wannan kungiyar kowace ta zama 'yantacciya. Amma menene ƙudurin ƙasar ita ta Rasha? Ya gana da wani bawan Allah da BBC Hausa ya bayyana cewa ƙudurin Rashan bai wuce dakatar da NATO da ƙulla ƙawance da ƙasashe da suke NATO wato Members of the North Atlantic Treaty Organization. Ƙungiya ce wacce aka kafa ta a shekara ta 1949. Ƙasashe 10 ne suka fara kafa wannan ƙungiya, yayin da ƙasar Amurka da Canada suka shiga cikinsu bayan yaƙin duniya na biyu. An kafa NATO ne don ta yi maganin tarayyar Soviet USSR da ke Rasha. A yanzu haka wannan ƙungiya ta NATO na da ƙasashe 30 wanda suke mambobi ne a wannan ƙungiyar. Ƙannan ƙasashen sun hada da ƙasar Birtaniya, Amurka, ƙasar Jamus, Faransa, Italiya, Kanada da sauransu. Sannan kuma a mu'amala ta siyasa da rayuwa tsakanin ƙabilar Ukraine da Rasha ta yi tsami tun lokacin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Rasha juyin mulki a shekara ta 2014. Kafin zuwan NATO, Rasha ce ke da ikon mulki da kuma ƙarfi, amma a yanzu wannan ƙungiya ta mamaye ƙasashe na yammaci. Wannan shine silar rikicin tsakanin Ukraine da Rasha. Har ila yau ƙasar ta Rasha na ganin cewa Ukraine wani ɓangare ne na yankinta, domin ba za ka iya bambance ƙabilancinsu ba. Ƙasar ta Ukraine kuma sai ta zaɓi ta ƙulla ƙawance da sauran ƙasashe, ganin cewa ita ma a yanzu ƙasa ce mai cin gashin kanta. Ƙasashen da ke yammaci wato European countries za su iya saka kansu cikin wannan fada da ya barke tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Ƙungiyoyin ƙasashen yammaci wato NATO ba za su iya mai da martani kan Rashan ba ko su sa mata takunkumi, saboda yin hakan kan jawo ita ma ƙasar ta Rasha ta mai da martani, kamar yadda shugaban ƙasar Vladimir Putin in ya faɗa. Duk ƙasar da ta yi yunkurin dakatar da su ko ta yi musu katsalandan, to za ta ga sakamakonta. Ƙasashen na yammaci za su iya taimakawa ƙasar ta Ukraine in ne kawai ta hanyar tattalin arziki, kamar taimako na abinci, sutura da sauransu. Shin ƙasar ta Rasha za ta iya amfani da makami mai linzami wato nukiliya wajen yakar ƙasar Ukraine? Ƙasar ta Rasha ba ta da wurimi ko ikon amfani da wannan makami, domin kuwa akwai dokar da ta yi sharhi kan duk ƙasar da ta yi amfani da nukiliya wajen yakar 'yar uwarta, to za a yi mata ramuwa. Kuma bayan haka wannan makami na nukiliya kan tashi garuruwa 10 har zuwa 50, kuma daga Rasha zuwa Ukraine tazarar minti 30 ne. Yin hakan kan iya shafar wasu garuruwa na Rasha da ke kusa da Ukraine. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV. Ku danna mana alamar like, kana ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.